Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Best Arewa 24 ta kuci. Kamar da yadda muka saba, kawo muku shirye-shiryenmu na ɓangaren Kannywood da sauransu baki ɗaya. Wannan fitaccen jarumin kun san shi ba sai na faɗa muku ba, wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Wannan ma sabuwar waƙar da ya ce muka ce bara mu turo muku ita domin ku kalla masoyanmu don ku yi farin ciki da nishaɗi. Kafin mu kawo muku bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan yau ka fara ziyartar wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora daga nan Best Arewa 24. Wannan mawaƙi Hamisu Breaker ya ƙara sako wannan sabuwar waƙa ne ga masoya da kuma 'yan uwa da abokan arziki na cikin duniya baki ɗaya. Ga waƙar nan za mu kawo muku bidiyon ku kalla, sannan ku ji kuma kalaman da ya raira ya zayyana a waƙar. Kar ku manta da danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment. Jingine na tsire ban daina farmaki, ko za a tsangwame ni bayan gari ya kai ni, a kini kuwa so ni, a karni kuwa bar ni, kekin faso Kano ni, hakurin ki karki bani, ni na nuna miki so amma ke kuma baki mini kara ba. Jahirar yarinya ke ne ke wa soyayya da aniya faralaya, ni na ji kikin sauya ba wai na bane, amma na ga kina ta jujjuya ni, ai ba so bane shine sanya muke yawan sabani, mai haƙuri a so.